kai ne, su ne wanda suka hana mutane zama lafiya, su ne wanda suke cutar da mutane, suke illata mutane, suke kashe mutane, masu garkuwa da mutane ne. Akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke zaune a garin Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo a nan jihar Kano, ranar 17 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wanda ya sanar da mu cewa an je har gida an yi garkuwa da yarsa, yar kimanin shekaru 20 mai suna Hafsa, wanda kuma ta daɗe ta yi kwanaki a hannun mutanen kusan kwanaki 30, wanda kuma an nemi sai ya ba da kuɗi naira miliyan 30, wanda kuma shi bai da wannan kuɗin, wanda ya zo yana kuka ya kawo rahoto wajen 'yan sanda. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da dogon aiki, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarni lalle a tabbatar da an kubutar da wannan yarinya, kuma an kamo waɗannan mutane da suka yi wannan garkuwa da ita. Amma al'ajabin ma shine bayan fa sun yi garkuwa da yarinya, kafin su tafi sai da suka illata mutumin nan, suka yi masa mugun duka, sannan suka tafi da yarinyar tun daga nan wato jihar Kano, suka fita da ita daga jiha a wannan tsakar dare. To a takaice dai, a bayan an samu nasara an ji haccan jihar Kaduna, wato karamar hukumar Makarfi a can daji, aka kamo su a cikin ikon Allah, ko bayan an kamo su din aka kubutar da yarinyar gata anan, yar kimanin shekaru 20. To alhamdulillah dai mun kai ta wurin likita, ba a mata komai ba. Sannan muka yi nasara ga wani dattijo shi ma a gurin nasu a dajin aka karɓo shi. Idan kuka ga abin da aka yi wa dattijan nan, kamar za ku ga abin da ya faru da wani sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, irinsa duk shekarun mutumin nan ba su duba shekarunsa ba da yanayin lafiyarsa da shekarunsa ba, sai da suka azabtar da shi. Shi ma za ku ji daga bakinsa abin da suka yi masa. To amma kafin nan Allah ya ba mu nasara, duka mun kubutar da su ba tare da an ba da ko sisi ba, kuma bibiyar aiki da aka je har wannan jiha aka yi. To ga mahaifin yarinyar nan da aka je gidansa, a takaice ya aka yi a takaice. Assalamu alaikum. Da ƙarfi. Sunana Alhajin Huzarewa. An zo gidana Da ƙarfi. An zo gidana ne da daddare aka sare gidan, aka shigo da ƙarfin tsiya. Suka zo suka dubba ɗakin da ba su buɗe a gidan ba, ɗakuna guda 4 ne a gidan. Ko ina suka bincika, ni kuma Allah ya sa ina sama. To da ƙarshe dai har wani hau saman ya zo ya same ni, ina gani na ya ci kuma wani muka duro gaba ɗaya. Muna durowa ƙasa kawai ya sa hannun ya farke min wando. Sun kai su nawa? Za su kai su 10 ko 12. Da suka tafi a gida? Ya ta sunanta Hafsa, ga ta nan gurin. Ya kaji da ka ganta? To na yi farin ciki, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na aiki. Nawa suka nema a gurin ku? Sun nemi naira miliyan 30 a gurin mu. Nawa ka ba su? Ko naira 1 mun ba su domin Allah. Yanzu ya kaji da ka ganta? Na ji daɗi sosai, Allah ya saka muku da Allah ya ƙara muku. Baba, kafin na je, kai ne aka kubutar da kai da wannan illa da suka yi maka, kai hakuri ka dan yi magana da ƙarfi. Alhamdulillah. Me ya haɗa ka da su, a ina suka ɗauke ka? A gidana. A ina? A gidana a Mahuta. Wani ƙaramar hukuma? Karamar hukuma Kudan. Kudan. Wace jiha? Jihar Kaduna. To ya aka yi? Sun sami ne ma sun mun duka, sun fasa min kai da Daga kan. sun fasa min kai da me suka fasa wannan kan? dagi. To ina jin ka. Sun fasa min kai da dagi, sun karɓi kuɗi naira 120 a hannu. Sannan kuma suka ce sai an biya nawa? Sun ce kan biya naira miliyan 50. A ina ka aje ka? Sun dajin nan. Suwaye wa'annan? Suwaye wa'annan? Wanda suke kula da mu ne. Su ne suka tsare ku? Wanne Wanne nuna mun shi? da sunan? To ga su waɗannan su ne da shi wanda aka ajiye a gidansa gashi nan daga wannan bangaren dama, da kuma wannan ɗayan shi mai gadi. Kai matso kusa, me ya sunanka da ƙarfi? Sunana A da ƙarfi ba da kai? Sunana Yakubu Abubakar. Shekarunka nawa? Shekaruna na 40. Kai dan ina ne? Ni mazaunin Kaduna ne. Me sana'anka? Sana'a ta noma. Yanzu me kai aka kawo ka? Yanzu na abin da ya kawo ni gadin yankin na. Gadi yan kidnapping. Su aka yi kidnapping? Ga sunan ɗaya ana ce mata Hafsa. To ita na sani, wancan dattijon ni ban bashi a wurin ba. To kai ya ake in an kawo, nawa ake biyan ka? Ni suna bani 50,000. Wani aiki kake musu bayan wannan? Ba abun da nake masu, amma masabbabin daidai buran shi na je wajen su. Da wani makami ake baka? Ba abun da ake bani.
sai dai kai gadi. Ba bindiga ba. Kai gadin mutane da aka kawo na garkuwa sun kai nawa? Ni dai wannan wanda na yi gadi su ga su na wa'annan. Suna? Ita wannan Hafsa, ita kadai na yi gadi. Shekaru? 57. Kai ka san dai abubuwan da muka binciko a kanka. A ina aka aje su? Wannan a gida na aka aje su. To a takaice dai kamar yadda kuka gani yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Banfai, kuma muna ci gaba da bincike na kwakwaf. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali da